wallahi farera al'amarin nan ya fara bani tsoro abu kamar wasa ne ma nake da sake haba Aladu me yasa kake kallon wannan tunanin bayan na maka alƙawarin ba wannan zan aure ba farera a gaba na faɗan uwana ya baki umarni kuma kika shiga gida kika bari Aladu dan girman Allah ka bar wannan magana ka san na maka alƙawari ba mai raba ne daga insha Allah to shikenan amma ni dai hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in ba an ɗaura mana aure da ke yawwa malam Habula na ji daɗin zuwan ka gurin nan gaskiya ne saboda mun zauna da ni da Allah ya taso akan yarinyar safirera da yaran wajen ka suke neman ta to da saboda haka ka san Allah ya taso tsohon dandan bane na saboda haka yayi hukunci ya sa gasa wanda duk i nasara a gasan nan shine za a ba yarinyar nan to amma mai unguwa idan aka yi mu haka ina tunanin ba a mun adalci ba saboda kamar ƴaƴana yan uwa na jini a ce an sa gasar dambe tsakanin za a samu rahin jituwa a tsakanin malam Habule gasan nan ba fashi idan kaga ko ba a yi gasan nan ba sai dai idan daga cikin yaranka ne Haladu yace ya fasa to shine kaga ba za a yi gasan nan ba amma ka tashi ka tafi ka je ka fara shirye-shiryen dambe gaskiya ne yalla bai zan koma to shikenan nagode malam Habule nagode malam Habule madalla Haladu, dalilin da yasa na kira haka mai unguwa ya ce mahaifin Farera ya sa gasar dambe tsakaninka da Rabiu saboda haka ya haƙuri ka bawa Rabiu Farera. baba in dai wannan ne na amince da domin baba wallahi ba zan iya fahimta ba wani Haladu, ba ka da ƙarfi da za ka dambe da Rabiu domin kuwa Rabiu ya fi ƙarfinka. baba ni dai kawai kai mun fatan nasara damba da ni da ɗan uwana Aladu dan Allah ka ya bro wallahi ban san haka ba zan yanke abun ba amma za mu je wurin kafin to shikenan Allah ya sa ka kai ba mu to amin
Yeku jama'a gari, mai unguwa ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Akwai gasar dambe ga 'yan uwan juna, ga Rabilu ɗan gidan Malam Habule da Haladu ɗan gidan Malam Habule, wani akan Furera 'yar gidan Aliyu Tasu. Bana abin na musamman ne, duk wanda yi nasara akan wani, shi zai auri Fureratu 'yar gidan Aliyu Tasu. Sannan akwai gagarumar kyauta na makudan kuɗi da kasitin. Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Haba halin da wani irin ganganci kake kokarin aikatawa. A bashin da kuma na aikata. Ya za a ka shiga gasar dambe kuma da ɗan uwanka. Kar fa ka manta Rabilu yayanka ne. Haba a bashin. Ai in dai akan Furera ne. Wallahi babu abin da fitan ya aikata. To shikenan Allah ya taimaka. Amma ka san cewar ba karfin ku ɗaya da Rabilu ba, domin kuwa Rabilu shi kaɗai ne zakaran gwajin dafi a karkarar nan tamu. A bashi kai dai kawai ka tayar da addu'a da fatan nasara, domin wallahi ko kaɗan ban taɓa yin da na son shiga gasar damban nan, kuma ko kaɗan ban taɓa yin tsoron yaya Rabilu. To halin Allah ya taimaka. Amin a bashi. Allah ya taimaka. Yauwa Rabilu, dalilin da isa na kira ka duk da na san ba da tantama akan jarumtarka, na gamsu da irin jarumtarka kuma na san a fagen dambe a faɗin duniya kai ne zaka gaje ni. Irin damban da na yi na fahimci cewa babu wani mutum da zai gaje ni a duniya kamar kai Rabilu, don haka na kira ka, wani laƙani zan ba ka dinga sha, kana yin wanka da shi, kana shafe hannunka tsawon kwana 3. Idan kai wannan, daga wannan kwana 3 in ka gama, to za ka koma makabarta ka tari kullum a can za ka dinga kwana, ka dinga sa hannunka a cikin kabari kana kwana da shi. Kana ji na ko? Idan kai haka tsawon kwana 3, don haka sallafa ta la'asar za ka daina yin ta kwata-kwata. Sallar la'asar babu ita har sai ranar da Allah ya kai mu ranar wannan dare. Ina jan hankalinka, idan ka kiyaye shi kenan, idan kuma baka kiyaye ba to babu abin da idan mu. Insha Allah ba zan karya wani dokar da ka bani. Insha Allah zan yi yadda ka ce ni. Sannan kuma ina so ka ji ka raka da addu'a. Insha Allah. A dinga yin addu'a, kuma sannan wannan abu da na gaya maka ka kiyaye ba. Insha Allah. Ka kiyaye. Insha Allah. Ba na son a ce ka samu matsala. In ka samu matsala fa ni na samu matsala. In Allah ne ba samu. Domin tun kana yaro nake nuna ka a gurin manya-manyan yan dambe, ina tunanin kai ne nan gaba za ka share min hawaye. Don haka wajibi ne ka kiyaye, ka tsaya kai abin da ya kamata. Ka ji Allah ya maka albarka. Allah ya dafa. Allah ya dafa. Allah ya dafa. Allah ya taimaka Rabilu. Allah ya taimaka. Na gode, na gode. Ni dai dalilin tara ku anan da ni ba wani abu ne sa na tara ku anan ba. Ni dai ba a san raina za ku gasar damban nan ba, dan dai babu abin da nake yi. Amma abin da ke so da ku rinka tuna ba ku ɗan uwa ne, kar ku zama abokan gaba. Baba, insha Allah ba za mu zama abokan gaba. Kuma har yanzu ina kallon ka ne a matsayin ɗan uwana ba abokan gaba ba. Kuma duk wanda bai yi nasara ba zai yi abu da gaban kansa. To, shikenan Allah ya muku albarka. Ina muku fatan samun nasara.
wata. Ruwa mai inganci ga daɗi. Ruwan muna inganta shi ta hanyoyi mabambanta. Wannan ruwa an inganta shi ruwa ne nan mai daɗi ga sinadarai kala-kala daban-daban. Ga kyau, ga daɗi, ga clean, ana ta share ko ina ana goge mana shi. Sannan kuma bayan haka ‘yan uwa farkumanta za ku iya samun mu a ƙaramar hukumar Kura ta jihar Kano bayan sakatariya ko arewa sai wuri. Duk wata wata shi ne muradin. Kaka, an san kai kaɗai ta ka iya taimaka mana saboda Alhaji bai iya damba bai san komai akan damba ba. Tabbas saboda ina tausayin ku da ke da shi amma zan taimaka muku ba zan ɗauko bari zan dawo. Alhaji ga wannan To kaka. ka jiƙa ka sha domin zai rage maka taruwar jini a jika amma ina ga mai baka shawara ka dage da addu'a Allah zai taimake ka. To kaka. Kaka mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode kaka. Kaka mun gode. Za mu tafi. To Allah ba ku sa'a. Allah sauke ku lafiya. Mun gode, mun gode. amma Rabilu wannan damban da za ka ina ganin kamar zai zama maka da kima a wannan garin nan kamar kai yanzu a ce za ka yi gasa da kanan ka kan ya masu wata dambe. ai shi zaba kansa gani ke kamar zai iya yi kuma jiki bagancin dan uwana ne Allah ba zai kai ku da ai shi ke aje ayi Allah ya ba mu rabo sa. amma na gode. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى وما هم Ya Ubangiji, gani gare ka, ina mai kaskantar da kaina da mika kokon barata ya zuwa gare ka, Allah ba dan ni ba,
ba dan aiki na ba dan halina ba. Ya Allah dan buwayarka, Allah dan kadaituwarka, Allah dan alqur'ani, Allah dan fiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka bani nasara a wajen damban da zamu yi, ya Allah ka bani nasara a wajen damban da zamu yi. Allah kai ne amsa addu'ar bayinka, Allah ka amsa addu'ar. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Lokaci yayi, kamar yadda kuka sani, dukkan shan shekara muna wannan gasa tamu ta dambe, amma yanzu wannan gasar ta sha bamban da kowace wacce za a yi akan 'yan uwan juna, da Rabilu dan gidan Malam Habule, da Haladu dan gidan Malam Habule, da Fureratu ya gidan Alhaji Tasu. Ana neman shago Rabilu. To jama'a ana neman shago Rabilu. Ina shago Rabilu. Shago Rabilu. To shago ya shigo. Margamargan dutse. Kafi gaban aljihu. Shago kenan. Shago ya shigo. Shago Rabilu. Shago Rabilu ya shigo. Ga hinan ya zo gun ubansa. Ina kawo gaisuwa. Shago Rabilu. Margamargan dutse. Kafi gaban aljihu. Shago ka yi shago a Kaduna, ka ci yaƙi a Zaria, ka ci yaƙi a Makarfi, ka doke a Jos, ka doke
kai subhanallahi shago kenan shago kai subhanallahi shago haladi yake? Ina shago haladi yake? Ya shigo wannan fili. Ya shigo wannan fili. Ina shago haladi? Ina haladu? Ko ga haladu shago haladu. Shago haladu. Shago kullun Allah. Ga fa shago haladu. Ga shago haladu. Kullun Allah. To fa yanzu za a yi dambe akan mace. Wanne ya kai shi zai dau macen nan? Shago haladu akan mace za a yi damban nan. Akan mace za a yi damban nan. Wanne ya buge shi zai dau macen? Ga shago haladu. Ga shago haladu. Ka buge a America. Ka buge a Port Harcourt. Ka buge a Sokoto. Ka buge a Kaduna da aka yi dambe. Ka buge a Kaduna. Ga shago Allah ya kafa duk wanda ya buge. Akan mace ake yi. Akan mace ake yi. Ba wani wasa bane. Dan wannan fa ba da wasa bane. Akan mace ake yi, akan mace. Duk wanda ya buge to zai dauka. Shi zai dauka. Uba ɗaya kuma gahi. Uba ɗaya gashi akan mace za a yi damban nan. Ba fa na wasa bane damban nan. Ba fa na wasa bane. Ka buge a Kaduna. Ka buge a Burku. Ka buge a je gaba mai kiɗa. Wannan shi ne Rabilu, wanda za a gamsa gasar dambe da yan uwan juna. To jama'a wannan shi ne Haladu, Rabilu wanda za a gamsa gasar nan ka dambe. Yanzu za a gamsa ga Haladu ga Rabilu, za a gamsa. ruwa na rabin lokaci su dawo. Za su je su ɗan ruwa na rabin lokaci su dawo.
Ina su Rabilu. Su yi godo mu a ci gaba da gamza wannan gasa. Su yi godo mu a ci gaba da wannan wasa. Rabilu. Ina su Rabilu. To ga Rabilu nan. Ci gaba da wannan wasa. Don haka Haladu in ya ci wannan gasa ta dambe.